Dogo dogo ikon Allah, doguwa irin tsala-tsala 'yan matan nan, irin masu diri. Dogo wacce ce kake da burin kai wub da ita? Allahu akbar, an zo daidai burin ka ni ina da san zuciya ɗaya zan zaɓa ko biyu. Dogo ɗaya mana. To inda so samu ne kuma za ta amince, to Fati Washa nake so. Dogo kace? Fati Washa. Washa ba? Wacce? Wannan yar wasan kwaikwayon mana. Fati dai Washa. Fati dai da ka sani ita nake kauna. Ji ne ruwan kaina gaba ɗaya ya ƙare. Zai dawo. Da ba ba. Sai ce Allah ya baka dimbaru. Saboda Fati Washa dai ba kalar ka bace. Wallahi kai. To kuma ai shi soyayya ba ruwan shi da kada. Ni kaunar ta nake yi. Kai dai kalar dimbaru ce baka isa ba dai. Dogo. Kai da Allah mu bar maganan nan. Dogo zan saba ma. Wai sai Fati Washa? Allah baka Fati Washa. Fati.